da wannan ni ban san shi ba. Dogon isiya. Dogon isiya. Dogon sakido. Dogon sakido. Wallahi ni ban san shi ba yau ni ganai. Ha. Ga dangana an taka tsakanin dogon sakido daga bangaren kudu. Tsakanin Bahagon Alikan Sila babba daga bangaren gurmada. Dogon sakido kaɗai hankali. Shiwa Bahagon Alikan Sila mahaukaci ne bai san a tsaya a huta ba. Shi wanda ya kama. Wallahi ga dangana an taka. Gidan damban national chairman na ƙasa Alhaji Aminu Kaura Goje a Kinyele local government. Gidan Aminu Kaura Goje chairman na ga damben nan tsakanin dogon sakido Bahagon Alikan Sila na Lehe Zaburo kai kallo. Wallahi an taka Bahagon Alikan Sila daga bangaren gurmada, dogon sakido daga bangaren kudu. Wai wallahi ga damben nan dogon sakido Bahagon Alikan Sila. Ga damben nan an taka tsakanin Bahagon Alikan Sila dogon isiya. Bahagon Alikan Sila ya sumar da dogon isiya daga bangaren kudu. Bahagon Alikan Sila ya sumar da dogon isiya. Dogon isiya har yanzu bai dawo ba. Bahagon Alikan Sila ya sumar da dogon sakido har yanzu bai dawo ba, ana ta neman ransa. Gashi nan ya fara da ruwa. Bahagon Alikan Sila kenan ya sumar da dogon sakido.